To ya gari ya kike? Lafiya jin daɗi. Jin daɗi sai ku kwana biyu. Wallahi kwana biyu ina ka shiga ne? Lafiya kala wallahi ai cewa ne lalle sai na zo na ganki yau saboda gaba ɗaya tunaninki ya biya bai bayani wallahi. Ai na kai wahalan gani. Wallahi Allah. Gashi na zo ganki yanzu. Ga mutumin nan fa. Kanu mana kalle shi fa. Sai wani tangadi yake yi. Ai wannan shaye-shaye shi yayi yawa a anguwa. An ga miki shaye-shayen ƙarya yake yi. Au Allah. Bare ki ga nuna miki wani abu. Baraki. Bare ki ga ikon Allah. Na ga miki wannan shaye-shayen kawai na ƙarya ne zaki gani. Yana ɗauka ki zai ki ce naki ne kawai abin da zaki mai kenan. Kai kamar uba dubu ce fa dubu uba ƙarshen kuɗi. Ni kala wannan ai kuɗi na ne. Dan Allah ya haƙuri ka bani nawa ne na jefar da sani. Eh? Ta wace? Wannan ɗin? Gashi. Ta dada ni hayyaci na kuma gashi kuɗin ban samu ba.